kalifancin ka daban yake, cika da isar a jini suke. Sasanusi ka zama ki guda abinda dukkan fa'aiwa ake. Kalifancin ka daban yake, cika da isar a jini suke. Sasanusi ka zama ki guda abinda dukkan fa'aiwa yake. Akai kalifancin ka daban yake, cika da isar a jini suke. Sasanusi ka zama ki guda abinda dukkan fa'aiwa ake. Maka saboda annabi ne ya yi maka, ka tabaran bijimi adali abinda ka so an yi maka. Ina wani mai motsi ne a inda din sarki na ya zaka, kudi da sarauta an maka, baiwar ilmai an yi maka. Ga guda mai kore dubu mai shirin ya ja maka yanzu ya bari. Ga ruwan dare mai gama duniya jinin Sanusi take nai maka, kuwa ya sanya ado babu wanda ke cewa in ka zaka. Ashe ba gwangulbi babu wanda zai gigin fado maka, mai ganewa ya san haka. Kwauran gamji sha sassaka damina in ta kankama shine ake maimai wasu ke wuri. Kalifancin ka daban yake, cika da isar a jini suke. Sasanusi ka zama ki guda abinda dukkan fa'aiwa yake. Ganin ka daban dan abdi ga duniya sannan ga lahira, ka taka daidai jarumin shugaba mai kaifin fikira. Garkuwan faira ne komai a sanni ke bai kagara, tsohon gamji sha sassaka. Dirmin tsakiyar gida sha daka mai fada da cikawa, in har ka ce maza su bari sai sun bari. Kamfani sai oda baiwar sanin hakin jama'a an yi maka, ka tafaran bijimin ka dauki alkawari sai ka cika. Amalan zaki kukan ka baji ko rana ta yi tsaka, in ka ja tilasa cika maka. Mai guje maka sai ya zo maka, ta kamar amfani bayan wuri da maimaito ai mai tiri. Kalifancin ka daban yake, cika da isar a jini suke. Sasanusi ka zama ki guda abinda dukkan fa'aiwa yake. Santalin sarki algaitar isa irin ta sarakai an maka, abinda yake wahala kai kana a zaune gida ya zo maka. Datsa bata gari mai sanya samu garin datsa ya kai nika, daga falo ga ni zakar daka. Mai gudun matsala ya yi sadaka, kwalliyar tafiya shine wanda ke shirin yi kan yayi shiri. Sannu karfan jirgi yau ka gaji da wanda yake jibirin gini, mantuwa ita ke sawa wanda duk ya manta yunkoran tini. Na yi mamaki mai kushe ka ya halifa ya dauro zini, wuya kake sanya maza daka, farko ta yi kyau karshe haka. Kare shiryawa sarki na saboda mai yin koran ka yare. Kalifancin ka daban yake, cika da isar a jini suke. Sasanusi ka zama ki guda abinda dukkan fa'aiwa yake. Sai dare ya tsala kura take farauta kowa ya sani, tabbatar lamari ne ya sa ka zama khalifa manya sun sani. To ka hau ka ragar ka kalau mu baya yau ma ita ce ni, garkuwa mai kare sharka, shugaban na kwari da na tsaunuka. Gangaren ya girmu gwani kwari jini ashe ke sanya jiki bari. San khalifa alkhairi ne ga wanda ke san karshe lafiya, dan khalifan gausi ne gaskiyar
batu in kunne ya jiya, sama ka fita da kara wanda ya yi gobe da yaushe ya yi jiya. Sassaka ba ta yi ma raunuka, bakara kake mai ɗaukar duka, falaki sarkin yaƙi mai ado da Allah baya dan wuri. Kalifancin ka daban yake, cika da isar a jini suke. Sasano sai ka zama ke guda abin da dukkan fayuwa yake. Ga gwani na nuna gwanin ka ku inda haske maganin duhu, ga dare ga rana ga gaskiya a shekarya ta yi ba duhu. Gaskiya ta kore karya cika ta sallah na a cikin sahu, hassada ce tushen ɗaukaka mai rabo shi ne zai zo maka. Tambarin ka daban ɗan lame da wanda duk ya ba shi ke kare. Ga kalifan Tijjani a jinin Sanusiwa kaga zan rike shi, jinin Gausi yana da tafiyar da duk bashi to na sake. Barraka ya dinke gurbin ma cikin tafiya yau ya cike. Ka biɗa Allah ya yi maka, bisa komai shi ya isar maka. Ga kare ga kura ɗai ganin ka an farawa zai bari. Kalifancin ka daban yake, cika da isar a jini suke. Sasano sai ka zama ke guda abin da dukkan fayuwa yake. Bai da aiki sai zikiri ta kamar sa san Allah da Muhammadu. Haka tassa sarki yan mamaye kwari kuma ya ciye tudu. Bagun yaƙi to sarki Sanusi ya zama ki gudu sa gudu. An yi mai baiwar jin yarika, ga jimarar ruwa shanye duka, gagararre jikan gagara a gaida kai ne ma yanke fari. Kalifancin ka daban yake, cika da isar a jini suke. Sasano sai ka zama ke guda abin da dukkan fayuwa yake. A san ka san Gausi ne zancen da ke a zuciya yau ya zo baka. Aka kin kashe kin Gausal Faridi ne yankewar dazuka. Lafiya dan abu dashe mai kiyasi na tsoron fado maka. Kai nisa ba cin maka, kajewa zai kauda maka. Lokaci shaida ne in lokacin a fara yayi ba bari. Taimako shi ne hali na yi abin da kai a Kano wa zai iya, wanda suka yi tukun farko a yau gaban ka suke yin magiya. Nasara daga Allah sarki Sanusi yau ka zama gishirin miya. Makiya ba sa cuta maka, nasarori ba su tare maka. Kashi fike hange in ka ga walƙiya da alamun hadari. Kalifancin ka daban yake, cika da isar a jini suke. Sasano sai ka zama ke guda abin da dukkan fayuwa yake. A jinjina shiga Abdullahi dan yawa mai kishin Tijjaniya. Gafa mai dan Allah inda shehu to ya tsaya nan ya tsaya. Ya rike kama na wallahi ya tsaya turba ta mazan jiya. Yadda kai mun Allah ya yi maka, da bukatoci a biya maka. Dan kalifancin sarki na sano su domin Gausul Asari. Rijal Ami shewa teku ya sallama maka kowa ya sani. Sheshe shi ma ya sallama gare ka gani ya koriji. Ga Khalifa Babali har godiya a yaban ka yayi mini. Tani sanin awwal maka Shey Abdullahi wai zaka na yi biya yarda da kai. Sasano su soyayya baya bari. Kalifancin ka daban yake, cika da isar a jini suke. Sasano sai ka zama ke guda abin da dukkan fayu
babu saura nai shine sidi kan da mi baka farko duka fadala ce Allah yayi maka ummu haniyar gausi ta yi mu baya tun farkon lamari mai akwai ba ne magun sa'i rashi hausawa sun faɗi ban gida ban mota sarki ragin ka in karge mai kwansidi in yayi maka kyauta kafin ka tashi na rantse zai ma daɗi cabin da ka nema na yi maka godiya tilas in yi maka zabiya ki buɗa sarki idan ya ce zai ma baya bane ilahi karfafa gwiwar sakar da dawa jiki na lafiya rusa taron wasa dainai na zahiri Allah da na gaibiya nasarori kai ta da mai saboda girman kairil anbiya ya fi duk laifin da ya yi maka kai ta kare da mai lafiya dai sarkudu bil makatumi kai mai hakan dan gausul asari kalifancin ka daban yake cika da isar a jini suke sasano sai ka zama ke guda bin da dukkan fayuwa yake a rayuwa da yawa duk nisan dare gari zai waye kungiya gaba da gaba sai zaki su sarfa tulu masoyan duniya hikimar zance a cikin hikima basihi shine zayya ni masoyi ne ka san haka wanda kullum ke ma baituka haji nuru ku sau tarayya da shi da kai to ba ranar bari a ƙungiyar ansara sun sallama ciki ba mai yi ma musu majma'ul abab suna tabbatar da duk zancen da ka yi masu kawuna yau sun hada albarkacin ka sarki yau an bar musu mai taɓarya shi ke yin daka lamurori yau an bar maka wanda ya san nisan guba ya fafa gora na ranar shiri kalifancin ka daban yake cika da isar a jini suke sasano sai ka zama ke guda bin da dukkan fayuwa yake kalifa ji kagun kalifa ruwan dare mai gama duniya kan fatecen fili yau ka gaji da mai yunkoren tafiya yau kalifa ka daidaita tilas gaban ka ke cire tagiya ga tirje sai an bar maka lafiya sarki sa ai maka mai Kano da Kanawa wallahi ba shuka sai an sayiri kabi manya sun ma addu'a hakin iyaye ka sauke duka malaman ka suna gode maka kyautatawa ce ta jaka mujiya ko mako gwanki ni dai ka shedi nake ta salon haka lokaci Allah ya bar maka waye sami isa da cika ga baituka daga sarkin yakin ka ne kalifa mai dimbin shiri kalifancin ka daban yake cika da isar a jini suke sasano sai ka zama ke guda bin da dukkan fayuwa yake dai sharibu bashi ne yayi baitukan kalifa ya mai tambaya dan jazuli ne da ne gunta mamu mai ji fatan kajiya ko ka ce min rabi in ko ka so ka ce min taka lafiya baitukan nan zana tsaya ka so nake wakar ta so maka bisalam ni ne taka wanda in ya fara to baya bari